suwaye ɓangaren ma suwaye ɓangaren ma da su ɗaya sewa shanarun koko sewa sai hudu sai kai ma shi ɗaya an kasa sai gara hudu da masu rukuri ya yi haka amma kamar kai za ka sun dan fiwa mutane sun bi wannan ma ya tsakiya su na biyar tsakiya ba su biyar biyar ne kuma nan kai ku biyar kuma kuna da bukatar tsarin musu a kun shirya ne bayan mun karo wani ɗan rike mun abin da su banda malam da haka mahmud media za ka media ɗaya biyu hudu media biyar ko kuma ɗaya biyu sai su yau da za ku yi magana wane ne abu labasi ba dai mutane a wajen nan ko ba mutane shiru ne abu labasi kuma mutum da yawa mutum da za a kira ku salamu alaikum alaikum ina da shawara yawa salamu alaikum ma daga san suna na komanda abba baban dugon wanda yi shawarar da zan bayar akan wannan tunda an ce abu ne na addini kuma hujjoji ne daga Allah da manzon Allah littafin alkur'ani mai girma da hadisi to dan Allah dan annabi idan an gama wannan abu duk inda fahimta ta kai ta irin jari dan Allah tsakanin malam Usman da malam Shehu kada wani daga cikinsu ya je ya ɗauki nasa fika ya yi zage-zage saboda magoya baya kun fahimta idan sai ya ɗau yana da magana. ya yi zage-zage cewar ya yi nasara ina da magana magoya baya za su tundura idan malam Usman ya ɗauki nasa fika ya yi zage-zage ya ce ya yi nasara to dukkansu su gane cewa nasara ta Allah ce kuma su gaya magoya bayan su ala su rika cewar an yi wa Allah da manzon Allah aiki kuma sako ya isa wannan ni shine shawarar da zan bayar assalamu alaikum ji tsoron Allah wannan abu da yanzu bangaren wa za a karo mutum da malam Usman a gashi nan shi zai nuna muku da nuna ba musu. ba fara ba kamar yadda ya faɗa wallahi na ji daɗin magana idan aka gama tattaunawa adal Allah ina tashi majalisi da Allah yana tashi majalisi in za a sanya wannan abu da Allah ta yanzu ana yi a live ko ana yi a live kuma za a bayan an gama za a tafi kuma roƙon sa yadda wanda ke da ɓangaren sai in girman Allah kada wani da kanan zuwa inda dama zai iya ci gaba da magana shi akan hadisi amma inda dama abin da ya shafi tattauna saboda gaskiya kamar da wani na za ka haifar da hadisi mara musamtuwa wanda abin da aka yi kawo da ke na wajen ayyana kai ma an gama yana da magana da Allah muna neman alfarma gaskiya wallahi wani shawarar ta sun tare da Allah in mun tsaya majalisi kada mu tattauna a kanta kuma ko da wani ne zai mana tambaya ko ya gaura mu akan cewa saboda dukkan mu yanzu ana da yan uwa suna da fahimta kana da isharar da zuwa ga abin za a fahimta yawwa Allah a majalisi abin da Allah ya yawa ni ma ina da magana ni ma kada kawai mutum bayan an ta sauri ya ce zai yi wata magana a wani tattaunawa tunda dai already an riga an haska ta ba wani yanzu biyar zai yi kuma da shi me kake so yawa ni magana ta dama mu daga bangaren mu da muka mayar da daga bangaren mu da muka mayar da magana dama ba zagi a ciki ba cin mutunci dama a farko ne aka samu wannan da haka dama mu ban da insha Allah ka kawo ta magana idan ka zo da wannan maganar mu ma muna da wannan gaba yauwa inda ka zo da wannan maganar muna da irin kowa yana da shi a aiki ka gane ai abin da ya zo da shi ya so daga kan kariya abin da ya faɗa muna da shi ya fi ɗari shi ba shi gani baya cikin waɗanda abin da ya faɗa irinsa muna da shi ya fi ɗari Allah ka shi Ibrahim shi ya sa da ban ka'ida za ka fita daga gurin nan ya aikin ka Allah za ka fita daga gurin nan
aikin Allah ga zo dan mu dan hayaniya ba ne da ka zo aikin yanzu Allah maganar da wancan ya faɗa ai magana ce ta hankali me abun ta da hankali a cikin wannan ne da ka zo aikin in Allah kana da irin ta dubu sowa to me za ta so haka kar wani ya sa baki a cikin duk abin da suka faɗa kawai mu ji su al'umma su hukunci kar wani ya sa baki kada ke magana wani ya ce zai yi sai sa aka ba da damar shawara amma ko wani a lokacin Allah kada wani ya yi tafi yes kada wani ya mana tafi kada wani ya mana tafi kula da lokaci duk wani ya minti 10 da Allah sai ku dauko hannu wanda ya ba mana ta in dai minti 10 ce ai ga mun mu gudun ma za mu yi kenan sai ku kula da lokaci karfe lokacin ya fara kai ko dan Allah ku lazumci kawai da an daga maka hannu lokacin kai idan kararwa ne a office ne ba ku da kararwa na dauke ka a akwai kararwa da Allah samu inda ta ana yi da ai da a daga hannu a cikin mulana zai ba mu ai ba ta amma zaɓi masu ɗaga hannu kawai wani kuma ya zuzuke sai lokuta da su fara za mu shigar da lokaci أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna godiya ga Allah madaukakin sarki da nuna wani wannan lokaci mai albarka don tattaunawa ta ilimi a tsakanin waɗansu ujimai mawaka annabi sallallahu alaihi wasallama tsakanin dan uwa sai Malam Usman da dan uwansa sai Malam Tabi'u Is da an neme mu mu zo don mu mushahadar wannan zama da za a yi a tsakaninsu ba zama ne na faɗa ko zama ne na ƙure a cikin janarun annabi sallallahu alaihi wasallama ba zama ne da za a yi akan wata matsala wanda dama musulunci ya gaji irin waɗannan abubuwan idan abu ya taso malamai sukan yi rubuce-rubuce a tsakaninsu wasu malaman sukan yi faɗin faɗa a tsakaninsu idan wata matsala ta ilimi ta taso a fagen da suke yi wanda kowanne a cikin su sha'iri ne ga annabi sallallahu alaihi wasallama cewar ga wata fahimtar sa kai to ba laifi bane idan a zo a zauna kuma kowa ya yi ardin dalilansa ko hujjarsa a cikin matafiyar da yake kai ko kuma abin da ya fahimta dangane da wannan matsala. Yan wannan matsala ce sananniya wanda mun shaji tsakanin ɗan'uwa Malam Usman cewa wannan hadisi akan hadisin sayyidina Jabir dan Abdullahi cewa wannan hadisi ba hadisi ne tabbatacce ba ko kuma ma ba hadisi ne wanda yake akwai shi ba shi kuma dan uwa Malam Tabi'u Izzi yana ganin cewa hadisi ne tabbatacce kuma akwai wannan hadisin wataƙila kowanne yana da dalilai da hujjoji da zai bayani to waɗanda ba su sani ba shi wannan hadisi ne wanda aka nasabta shi ga ɗaya daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama sayyidina Jabir al-Ansari ɗaya daga cikin hadimai na annabi sallallahu alaihi wasallama wanda kuma Allah ya ba shi tsawon rai sannan kuma ya rawaici hadisai da dama a wajen annabi sallallahu alaihi wasallama dan yana ɗaya daga cikin sahabban ce suka rawaici hadisi sama da 1000 a wajen manzon Allah shi kadai ya rawaici hadisai fiye da hadisi 1000 a wajen annabi sallallahu alaihi wasallama dan haka wannan yana ɗaya daga maganganun da ake cewa daga wajen sani shine hadisin wato ainihin haske daga hasken annabi sallallahu alaihi wasallama cewa awwal ma khalaqa Allah ta'ala nura nabiyyi ko kuma awwal ma khalaqa Allah ta'ala nuri da dai yadda yanayin hadisin ya zo to hadisi ne wanda ake nasauta shi ga sayyidina Jabir wanda dan uwa sayyidina Rasul yana ganin cewa wannan hadisin ba shi dan uwa Malam Tabi'u Izzi yana ganin cewa hadisi ne tabbatacce ba ana magana akan shi kansa sahabin bane ana magana ne kur akan nassin wannan hadisin domin shi sahabin akwai shi tabbatacce ne bari ma Bukhari da Muslim sun fitar da hadisansa Bukhari da Muslim sun fitar da hadisansa
Buhari shi kadai yana da hadisansa, Muslim shi kadai yana da hadisansa da ya rawaita, saboda haka sahabi ne tabbatacce babu magana a kansa. Wannan maganar da ake magana a kanta ita ce. To muna da doka da muka sa a wannan zama, ba zama ne na kura ba da ni da dan uwana sai Imam Ali, cewar kowa a cikin su zamu ba shi dama ya minti 10 ya kawo hujjojinsa da dalilansa. To sannan zamu ƙara ba wa kowa minti 5 a cikinsu ya ƙara ba da hujjojinsa da dalilansa. Idan hali ya kama to kuma za mu barwa wajen sa'a ga 'yan uwa masu saurare, an ji dai hujjar kowa, an ji kuma dalilan kowa. Wannan shi ne abin da muka yi ittifaqi a kai, kuma kowannen su ya rubutu da wannan tsari da muka ce a yi shi akan haka, don ba zama ne na ƙura ba, zama ne na ƙarawa juna sani da kuma fahimta. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sa alkhairi a cikin wannan zama, Allah kuma ya haska mana daidai ya kuma ba mu ikon karɓar wannan daidan albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna jan hankali gare su, dukkanin su kowa ya musu shaida da cewa suna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kyakkyawan zaton mu kowa kokari yake yi ya ga yayi difa'i da janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ba magana ce ta rigima, ba magana ce ta tada hankali ba, yasa muka keɓance wannan guri kuma suka neme mu zo mu gani yadda za a yi abin, ba wai dan mu hukunci ko mu yanke final magana akan abin da suke ba. Muna fata Allah ya sanya alkhairi a cikin zaman, Allah ya sa mana albarka. To yawa wannan hadisi kamar yadda aka ji daga Sayyidina Jabir dan Abdullahi ne yadda ake faɗa cewa ɗaya daga cikin ‘yan uwa yana cewa bai inganta ba, ɗaya yana cewa hadisin akwai shi. Saboda haka za mu ji ta bakin ɗan uwa sai Malam Usman, wanda yake ganin cewa wannan maganar ta zama mashahuriya babu ita, sai kuma mu ji ɗan uwa ya ce mana cewa wannan abin da ya kore a'a akwai shi, sai kuma mu gani a sake ba su yi dauraya. Sai Malam Usman da dukkan girmamawa muna baka dama da kanan ga yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna sauraron ka, a yi mana bayani akan wannan hadisin da yadda aka fahimce shi. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا نبينا وحبيبنا وقرة محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ثبتنا على الإيمان وتوفنا على الإسلام. اللهم زدنا إيمانا وتسليما وألحقنا بالصالحين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كما يدعى عليه سكي بياني كما نعبسي فرقو وانا عبسي باشي سكين فند الآمل وانا باش سكين دائما كتبان واتو وانا كي إتمال يسو أتكلم مسلمتي ma'ana littafi ne wanda mulasa ma'ana cirowa aka yi daga wasu gurare, cirowa aka yi daga wasu littattafai shi na abu da ke farko yana cewa an sadi na jami ne abdullah radiyallahu anhu ba ala qultu ya rasulallah bi abi anta wa ummi أخبرني أول شيء خلقه الله تعالى قبل الأشياء. قال أنا جابر يتنبه من زن الله صلى الله عليه وسلم يا أنا مبنى الأباري وألا يفعل حدثك أبوكم. قال فقال شيء خلق الله تعالى قبل الأشياء نور ربيك يا جابر min nuri daga haskensa. Wannan gabar na gama karanta bisa da kuma karanta min nuri wani shi ne fitina ta farko wacce ta rikita ma'ana ta zama da cewa babu
wata aya da ta yi nuni irin cewa an ciraci hasken manzon Allah cikin hasken Allah ko kuma daga hasken Allah. فجعل ذلك النور يدور بالقدرة حيث يشاء وحيث شاء الله تعالى ولم يكن في ذلك الوقت لون ولا كلام ولا جنة ولا نار ولا ملك ولا سماء ولا أرض ولا الشمس ولا القمر ولا جني ولا إنسي فلما أراد الله عز وجل أن يخلق الخلق yayin da Allah ya nufi a lokacin ba komai ba duk wani halittu da nisa ba yayin da Allah ya nufi ya halicci halittu sai hadisi ke cewa ba kasama zalika nura arba'ata ajzai sai Allah ya raba hasken da gida uku kan go faj'al min al-juz' al-awwal al-kalam sai Allah ya halicci alkalami daga juz'in farko wasani allawha na biyu sai aka halicci allo wasalis al-arsha na uku aka halicci al-arshi sun makasa sai ɗaya irin sun makasa da juz'in rabi shi wannan kashi ɗaya sai aka raba shi gida hudu ila arba'atu ajza'in zuwa gida hudu فخلق من الأول ساقر على التالي كشف برضو حملات الأرش ملائكون استقبل كان عليه ومن الثاني على الكرسي daga biyu na biyu aka yi kujera wacce ala gaja wasu a kursi wasu sama a fal'ar wa min salis daga nan kuma baki mala'ika sauran mala'ika kun ala hamalat al-arsh kun baki mala'ika sauran mala'iku da suke yin ayyuka da Allah ya musu umarni sai aka ce su da nan kashi wa min al-qato kaji sai an ƙara rawa wannan gida hudu min al-awwal na farko sai aka samawati wa min al-thani sai aka rabin aka kasai ba daya wa min al-thalith na uku aljanna wan nar da haske da sai ɗaya ƙara rabuwa sun makasar juz'ur rabi arba'ati ajza'i sai aka yi raba wannan shi ma gida hudu fa khalaqa min al-awwali nur al-absar ko nur al-absar al-mu'minin hasken maganin ne wa min as-sani juz'i na biyu da aka raba shi ma sai aka yi sai aka nur qulubihim hasken zukatan mu'minin wa huwa ma'rifatun billah shine sanin Allah ilimin sanin Allah wa min as-salis sai aka daga nan kuma sai aka yi nurul alsinati hasken da suke cikin harasa nurul alsinatihim gaji ainihin mutum kamar da gari ba nurul alsinatihim hasken harasan mu'minin wa huwa tauhid shine abin da suke faɗa na tauhidi kada da Allah la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam wannan shine hadisi da farko da aka fara faɗa shi ne ma'ana hadisin yadda yake to abin da zai rikita da ke cikin wannan hadisi sai mu duba mu gani duk wanda yake cewa akwai hadisin nan kaga da yawa zaga a cikin sufaye na tabbata mai jayi akan cewa ya tabbata hadisin akwai shi na san bai kai suwiɗi ba kuma bai kai gumari ba amma mai gumari ya faɗa akan hadisi kawai da maganar magabata ake ɗaukowa ba magana ta za a ɗauka ko ta to ba ni na fara rubuce shi ba wanda ya fara rubucewa imam suyudi cewa yi makala imam suyudi fil hawi fil fatawi a cikin littafin sahawi fil fatawi sai ce laisa lahu isnadun yu'tamadu alayh wannan hadisin kaf kwata ba shi da isnadi da za a iya dogaro ma a tabbata a ce akwai hadisi haka wannan shi duk na babu shi suwidi ya yi gaskiya dan hadisi da rakaka irin wannan baya tabbata a ce magana annabi ce duk magana da kake ta da rakaka wallahi ba ta manzo Allah ba ce magana rakaka ba ban yi faɗa ba
magabatan da suka baya a sai kara cewa wa huwa hadisun mawdu'un su yi dike na ga magana ta mata zo karshe tuna abokin mujadala sufi ne amma ga shugaban sufa ya can tun kan shehu tijjani su yi ya riga zuwa ya ce hadisun mawdu'un kuma shi su yi dinnan mujtahid ya kai matsayin mujtahidi ya ce hadisi ne mawdu'i ma'ana tatsuniya ne ƙarya ne babu shi kage ne wannan magana su yi ya ƙara wata magana a kai kaga magana biyu ko ya ce laisa lahu isnadun yu'tamadu bihi ya ce wa huwa hadisun mawdu'un biyu duka a cikin hawi sai ce fal jumlatu hadis fal jumlatu abinda za a dauka jumla na ma'anoni ko na maganganu akan wannan hadisi sai ce fal hadisu munkarun sai wannan hadisi a wajen malaman ilimin duniya kaf munkari ne bai cancanta ma ka dinga bada labarin sa ba a matsayin sunansa ilimi kai kara kuma cewa mawdu'un kaga ya kara mai mawdu'i a bigire sai ce wala asala lahu fi shay'in min kutubis sunna yace ba shi da asali kaf a cikin littattafan sunna in aka ce littattafan sunna za ka yi cewa kutubus sunna gaba ɗaya littattafan nan gaba ɗaya babu wani hadisi a ciki littattafan da musulmai suka ɗauka a matsayin bayan ƙur'ani su ake sawa a gaba ta haka ba shi da asali wannan ya zo cikin hawayoyin fatawi a mujalladi na 1 shafi na 325 shi kuma gumari cewa yi idan kai mai yabo ne ma ka ɗauka a matsayin shi hadisin yabo ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam kuma har kake gina yabon annabi akai sai ce wala yakunu madahu alaihi salatu wassalamu shafi Allah shi mai yabon annabi da wannan hadisi to yabon annabin ba zai zama sa sanadiyar ceto ba domin shi yabon an gina shi ne fil kazib alaihi sallallahu alaihi wasallam an gina shi ne akan ƙarya akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amma sai ce illa an yatuba har sai in ya tuba lokaci yayi haka illa an yatuba sai in ya tuba haka shi shehi in Allah ya sa ya rasa wata hujja to illa an yatuba da sauran wanda suka fahimci cewa hadisi sai an tuba wassalamu alaikum assalamu warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah yan uwa gashi mun saurari dan uwa Malam Usman ya yi mana bayani akan yadda hadisin yake da kuma yadda malamai suka rushe shi cewa wannan hadisin ma babu shi kuma babu asali da shi a cikin littattafan musulunci kamar yadda ya kawo mana har ya bayani akan littafin Suyuti al-Hawi lil Fatawi to alhamdulillah za mu tafi ga malam shehi za mu baka dama kaji malam Usman ya ce wannan hadisi ba babu shi kuma duka malaman musulunci sun rushe shi babu wani asali a kansa za mu ji kai kuma minti 10 ka me za ka ce to bismillah astaghfirullah wa salatu wassalamu ala rasulillah mun gode Allah subhanahu wa ta'ala da ba mu damar wannan zama saboda tabbatar da hadisi ko babu shi a balan tsaya karanta hadisi ba kamar yadda Malam Usman ya riga ya karanta shi ya wadatu saboda amfani da lokaci kuma balan fara kai hali zuwa ga ni da ya ce zai dawo kan wata nukuta min nuri ina fatan mu dawo insha Allah in ana sai koma magana a shi wannan hadisi kamar da Malam Usman ya fara ɗauko shi a cikin Faidul Ahmadi ba kamar da faɗa ba asali ba ne tabbas ba asali ba ne ba shi Ibrahim ne zai yi rubutu game da abin da ya shafi sira ta hanyar annabi sai ya ɗauko hadisin daga littattafai na magabata da na ce daga littattafai na magabata idan aka ce babu abu to bayan da ra'ayi a ce an je wani waje an ɗauko shi yawwa idan aka ce babu abu to babu wanda ra'ayi a ce je ka ɗauko min abu kaza ko kuma shi Ibrahim da ya ɗauko tun da ya fara yin amfani da Faidul Ahmadi sai mu tafi ta can din shi Ibrahim da ya ɗauko duk da bai bayyana cewa a ina ya ɗauko wannan hadisin ba insha Allah za mu tafi zuwa ga shi wannan hadisin mu ji shi hadisin wai daga wa ma ya fara zuwa alhamdulillah shi wannan hadisi na Jabir
duk wanda ya kawo an same shi, kuma malamai da dama na addini wanda suke suka ne a ɓangaren hadisi sun kafa hujja da shi kuma sun kawo shi a cikin littattafansu. Zan fara da wato babban malami masani na hadisi wanda kaf malaman ilimi sun san shi, musamman na ɓangaren ilmul hadis, kuma kamar yadda aka sani Imam Bukhari da Muslim ma suna yin ruwaya daga maganganunsa, shine al-Imam Abdurrazzaq As-San'ani, wanda rasuwarsa shekara 211 ne bayan hijira. Shine ya kawo wannan hadisi a cikin musannafin shi. Imam Abdurrazzaq As-San'ani ya kawo wannan hadisi da wannan lafazi kuma da sanadinsa ya kawo shi. Na farko kenan, kamar yadda Malam Usman ya ce babu shi ko to Malam Abdurrazzaq As-San'ani ya kawo shi a cikin littafinsa musannaf, kamar yadda alhamdulillah muna tare da malam ya san me ake nufi da musannaf ko littafi ne na hadisi. Akwai maratibu, akwai littattafai da ana samu wannan a ce masa musannafi ko musnadi ko sahihi, kamar irin sahihi Muslim ko sahihi Bukhari. Akwai musnad na Imam Ahmad, musannaf na shika wato gashi shi na wato Abdurrazzaq kenan da nake magana akai. Da haka Abdurrazzaq yana da musannaf, kuma wannan hadisin daga shi ne aka samu shi. Yanzu kuma zan tafi ga malaman da duka suka ambata, don ba zan ɗauki Shehu Ibrahim kamar da faɗa ba asali ba ne. Zan tafi waɗanda suka gabaci Shehu Ibrahim wanda sun ɗauko wannan hadisin sun yi magana a kai. Na farko na fara kawo malami wanda a cikin musannafin shi aka samar da wannan hadisi da isnadin shi, shine Abdurrazzaq As-San'ani a cikin musannafi na shi wanda yake mafqudi. Na biyu akwai Imam Al-Baihaqi, ya mutu yayi wafati a shekara ta 458. Ya kawo shi a cikin littafinsa Dalailun Nubuwa, inda ya bayani mai tsawo akan hadisin kuma ya gaba, wanda in mun zo za a bude abin da ya shafi magana akan hadisi sai mu tattauna akan abin da su suka magana din. Sai wanda malam ya kawo shine Imam Nasyu'i, ya rasu a hijira ta 911. Amma kafin mai gaba ina so a nan in fara haskawa Malam Usman wata ka'ida ta malaman hadisi. Shi malamin hadisi, makonce malaman hadisi musamman bangaren jarhi da ta'dili ko sahahawa ko da'afawa, akwai malaman da su malaman hadisi suka ce idan suka yi magana akan hadisi, to ko hadisi yana da isnadi ko bai da isnadi, wannan hadisin za a tashe shi. Misali kamar irin Imam Bukhari, Imam Muslim bin Hajar al-Asqalani, Imam Ahmad bin Hanbal, waɗannan malaman idan suka da'afa hadisi ko suka sahaha hadisi, to wannan hadisin ingantacce ne. In kuma da'afa shi suka yi, to mai rauni ne. Da haka idan suka kawo hadisi wani na kasansu ya zo ya saba musu, to a nan ana aiwatar da tarjihi ne, wanda in mala ya san ka'idar abin da ake cewa tarjihi a cikin afuwa ana gabatar da ana yin tarjihi ne idan aka yi mukarana tsakanin malami wanda yake ya yi magana akan na kasansa ko na samansa. An fahimta wannan kenan. Da haka shi yasa na tsayawa ne na ɗan yi bayani. Da haka Imam Nasyu'i kamar yadda na kawo shi afuwa Baihaqi da nake magana akan shi ya rigayi Imam Nasyu'i, kuma ya kawo hadisin a cikin Dalailun Nubuwa, kuma bai bayyana cewa hadisi ne maudu'i ba. In aka ce mu hadisi maudu'i, hadisin da babu shi kirkirarsa aka kawai aka faɗa. Da haka wannan na biyu kenan. Sannan abu na uku shine si Imam Nasyu'i ya kawo shi a cikin Hawi kamar yadda ya faɗa, sannan ya kawo shi a cikin Qasa'isul Kubra, littafin sa ya kashi a cikin Hawi, ya kashi a cikin Qasa'isul Kubra. Amma za mu dawo kan maganar da shi ya faɗa ta shi ta ita Imam Nasyu'i. Sannan za mu koma gun Kastalani wanda ya rasu a shekara ta 923, marubuci ne, an san shi, malaman hadisi sun san shi, ya yi ishara da wannan hadisin. Sannan za mu koma wajen hadidu da ba zan tsaya yi magana a kan shi ba saboda yanayi
na wato lokaci kan ce da lokaci na akwai imamu na Ajluni ya kawo hadisin shi kuma ya yi wa fati a shekara ta 1162 Ajluni duka malaman hadisi sun san shi a bangaren da'afawa ko sahawa malam Ajluni wanda inda ma ya kawo wannan hadisin shi ake akwai littafi kashful khafa ya kawo shi a cikin kashful khafa shi kuma wannan littafi kashful khafa Imam al-Ajluni ya yi rubutu ne akan tattaro hadisai waɗanda suke sahihai da da'ifai da waɗanda suke wato mawdu'ai ya kawo hadisin da isnadin wato abinda wanda na fara yin magana a kansa shine musannaf na Abdurrazzaq ya kuma jingina isnadin ko ya jingina hadisin da Abdurrazzaq shi Ajluni ina ƙara jaddadawa Ajluni malami ne na hadisi malami ne na sahahawa da da'afa ya kawo hadisin kuma bai ce hadisin da'ifi bane bai ce maudu'i bane bai ce kuma me munkari bane ba kamar yadda malam Imam Nasyuti ya faɗa da haka wannan kenan wannan su ne malaman da a yanzu zan kakkawo malam kamar yadda ya ce babu wani malami ko kuma babu wannan hadisin a cikin sauran littattafai na a'imma da suka gabata yanzu to na kawo masa su ina so malam ya gaya mana shin ta ya aka yi da ya ce babu su kuma a cikin waɗannan littattafan aka samu hadisi wanda dukansu da suka kawo in magana ne ta rauni ɗaya sun yi magana a kan rauni amma babu tsakanin da Imam al-Ajluni da shi Baihaqi da na kawo ba wanda ya ce hadisi ne maudu'i mutum ɗaya ne da ka kawo kan Imam Nasyuti shine kace kamar yadda ka faɗa wanda alhamdulillah ma a yanzu ga muna da alhawi lil fatawi muna da shi za mu iya tabbatar da abin da malam ya faɗa daga abin da zai kafa mana hujja da shi ga alhawi lil fatawi da haka bi ma wancan insha Allah kamar yadda na kawo dalailin nubuwa ko na kawo na littafi na Kastalani ko na kawo na ainihin afuwa yake da suna ba musannaf ba shi abu na farko da na fara kawo na kawo magana ta malami wanda yace shi ne na uku da na fara yin magana a kansa a afuwa na hudu Kastalani sannan na kawo shi magana ta hudu ta Ajluni da na ce shi malamin hadisi ne shi ma bai ce hadisi ne maudu'i ba kuma malami ne mai da'afawa da sahaba da haka da wannan nake bayyana wa malam Usman cewa wannan hadisi samamme ne kuma duk littattafan da na ambata masa suna nan za a iya zuwa a duba idan da akwai su in babu za a iya tabbatarwa kaga maganar a ce babu hadisi yanzu idan ƙarya ne musu kamar yadda ya ce duk a littattafan malamai babu wannan hadisin to na faɗi malamai aƙalla guda 4 ko 3 duka kuma na faɗi littattafansu wanda za a shi malam Usman zai iya zuwa ya duba don ya tabbatar akwai ko babu an fahimci wannan magana wannan shine abin da yake kasa lokaci yayi to alhamdulillah mun ji bayanai daga dan uwa malam Tajul Izzi inda yake bayyana mana cewa wannan hadisin akwai shi har ma ya ambaci inda aka ce akwai wannan hadisin wato kamar shi ma yana tabbatarwa cewa akwai shi kamar yadda malam Usman ya tabbatar cewa babu a cikin karatunsa to alhamdulillah sauran zagaye na biyu za mu je ga dan uwa sai da Usman alhamdulillah kana da minti 5 a yanzu da za ka yi dauraya akan abubuwan da ya faɗa wato duba ga abin da take kawo ya taimaka abin da ce babu shi in ana maganar hadisi akwai kutubu sitta in baka same shi nan ba to babu shi kutubu hadisan da aka yadda da su a cikin musulunci wani ya yi wata magana asalin maganar nan ibn al-arabi ne ya fara faɗarta shi wani hadisi ibn al-arabi al-khatibi shi ya fara faɗar wannan magana kuma shi ibn al-arabi wato jazman duniya ta yi masa shaida da cewa shi mushriki da abin da yake faɗa cikin wato jawahirul ma'ani yana cewa alkaunu ba alkaunu kullu huwa Allah ba inna ma'asharal arifuna nara kullu shay'in huwa Allah wannan mutum ne bai da kira ne shi ya fara maganarsa sannan sai aka zo kan su wayannan malaman da duk wanda ya kawo ba sika bane
wanda ake dogaro da maganarsa. Ajiluni ne gawo da ya karanta Ajiluni ba zai taɓa magana akan Ajiluni ɗin ba. Ajiluni na cikin mutanen da suka ƙaryata hadisi, duba lambar hadisi ko a ce wani ya taɓa magana akan kaza ba shi ne hujja ba. Yana da kika ɗauki littafin karanta. Ajiluni in kai fashi aka to yanzu ka ci amana Ajiluni. Saboda shi korewa ya ƙare. Ya ce laisa lahu aslun. Laisa lahu aslun. Kamar yadda aka ce hadisi laisa lahu aslun to babu shi a cikin kutubu sitta. Amma ina so ga shi a gane in akwai inda yake a kutubu sitta to ya nuna mana wannan. Na ce babu shi a kutubu sitta. Sannan wannan hadisin abinda isa bai karɓu ba wajen manyan malaman addini, maganganu ne na Allah subhanahu wa ta'ala suka ruguje hadisin baki daya. Saboda duk hadisi da ya inganta baya karo da alqur'ani. Idan kaga hadisi kam ina malamai suka ce idza ra'aita al-hadisa yubayinu al-ma'qul wa yukhalifu al-usul wa yunaqidu al-usul fa'lam annahu mawdu'un. Wannan sharadi ne na ilm ya malaman mustalah suka ce idan kaga hadisi yubayinu al-ma'qul wa yukhalifu al-usul, in kaga hadisi yana rikitar da asalin masu ilimi kuma ina karita alqur'ani fa alam ya kai dan uwa ka sani annahu mawdu'un, wannan ƙarya ne. Ga dalilin da zama ƙarya. Suratul alaq shi hadisin yana cewa an halicci mutane da haske, juz'in mutum ko aljan ce da haske. Suratul alaq sai Allah ya karita haka, ba annabi baya magana, Allah ya karita shi. Ina gane hadisi ne kaga yana daidai da abin da ma'ana wani alkur'ani suna tafiya daidai, hadisi ya karfafa aya ta karfafa hadisi. Amma idan aka yi magana aya to duk abin da aya ta rubuce ba zai zama hadisi ba. Gashi nan kamar wannan magana ubangiji yake cewa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, sai ce khalaqal insana min alaq. Allah ne bada ko yace Allah ya halicci mutum ne daga ruwa. Sai ce a cikin suratul tariq sai Allah ya kara cewa bal yanzurul insana mimma khuliq, sai ce khuliqa min ma'in dafi'. Allah ya kara cewa ya halicci mutane da ruwa addafi mai tuntukunan juna. To kaga wannan ayoyin sun tabbatar da abin da aka yi dan adam. Shi kuma wannan hadisin ya ƙaryata wannan ayoyin. Wannan shine dalilin sa kasancewa mawdu'i ba a aiki da shi. Sannan maganar ajumi ne na faɗa, na ce ko da kai mai yabo ne ko to in kana magana da irin wannan hadisi na Jabir kana aiki da shi, yace kai ma ɗaya ne daga cikin masu yi annabi ƙarya. In ji Sagani, magana Sagani, wani magana Sagani? Sagani ce kai da kake yaban annabi da wannan baitin. Na nuna duniya cewa ni kai na yi baitoci a kansa, amma da na karatu sai na fahimci ba daidai ba ne. Duk hadisin da ke warware aya sura minti biyu, duk hadisin da ke warware ayoyin Allah ko ke warware maganganun annabi tabbatattu to ba hadisi ba ne. Manzo Allah ya ce a cikin hadisin Bukhari ice kullukum min adam, sai ce wa adama min turabin, sai ce ina akramakum inda Allah ya ta'ala. Wannan hadisin na Jabir da muka ce babu shi ya karanta wannan magana. Aljanu Allah ya ce yayi su da wuta. Shi kuma wannan hadisin yana cewa an yi aljanu da haske. Wannan ya sassaba Qur'ani, in ka hadisi na saba Qur'ani in ji malaman hadisi suka ce fa alam annahu ƙarya ne. Da haka abin da ke cewa babu shi a cikin asali kaf shine a kutubu da babu. Idan akwai ka kawo wannan kutubu sudda ne wannan. To alhamdulillah mun ji dan uwa sai Malam Usman inda ya kwana wajen ƙara da'ama hujjarsa ta cewa wannan hadisi wato ba tabbatacce bane saboda ya saba Qur'ani kuma shi kansa Ajiluni da malam yi bayani akai ya saba. So za mu je wajen Malam Shehi, kai ma kana da minti 5 da ya rage maka. Rage waye? Assalamu alaikum. Gaskiya an samu sabani, malam ya ce Ajiluni ya ce ƙarya yake yi ko kamar Ajiluni bai ce in kai wannan hadisi na ƙarya ba, amma ba wannan magana ma nake so na kalla ba. Abin da nake so na kalla ya yi wata magana ta ce ya kawo sura cikin suratul Alaq. Allah subhanahu wataala ya ce ya yi halitta kalakahu min ma'in dafiq ko yakhriju min bayna as-sulbi wat ta'i. Wato idan ya faɗi wannan maganar kamar yana rubuce ayoyi ne da yawa waɗanda suka yi ishara na Allah subhanahu wata'ala ya faɗi kafin ya yi halitta
sai da ya fara creation na wasu abubuwa kamar a ce sama da ƙasa ko da mala'iku da hasken da shi malam Usman kullum yake kokarin korewa cewa Allah subhanahu wata'ala bai halicci hasken annabi da farko ba. Aya duk da ba ma sai na bude wani maraji a nan ba, ayar da zan fara kalla a nan shine Allah da yake magana wa akhadna misaqan nabiyina, idan muka dauke ta da farta wa mala'ika ya ɗebo mai ƙasar ya sarrafa ƙasar sannan ya yi annabi Adam, sannan bayan ya yi annabi Adam ya halicciwa Hawwa'u daga jikin annabi Adam. Duka wannan yana ishara ne zuwa kafin wannan jikin na ayi halitta ta jiki wannan to Allah ya halicci wani abu. Da haka idan wannan yana magana cewa duka abin da zai zama tabbatar sai korarre ne daga sababin wannan hadisin, saboda hadisin yana cewa an yi hasken annabi kafin dukan halitta, to zai ruguje waɗannan abubuwan ce. Yana so ya ruguje nisa da Allah ya ɗauka da annabawa, wanda Allah subhanahu wataala ya gaya mana a cikin Qur'ani. Yaushe aka yi sai bayan an halicce su an haife su sannan aka tara annabawan aka nemi ne a yi alkawari da su, wanda duka ba wannan ba lokacin da akwai hadisi bayan wannan ma shi ma da yake mutaba ko ce mushahada na tabbatar da cewa Allah subhanahu wataala ya halitta bayan ya halicce ta kuma ya kawo annabi alaihi salam ya gaya musu cewa shine shugaban su. Sannan bayan ya halitta annabi Adam akwai wani hadisin ma daban da annabi alaihi salam Allah yake tabbatar da cewa shine sayyidul awwalina ko kuma shine al-khalqil awwal, halitta wacce take ta farko, halitta ta farko. In aka ce halitta ta farko abinda Allah ya fara halitta, sannan kuma lizalik akwai hadisai da suka zo wanda suke bayyana cewa annabi ya faɗa cewa ana awwalin fil khalqi wa akhirun fil ba'si. Ni ne farkon abinda Allah ya fara halitta, sannan ni ne ƙarshen abinda aka halitta. To alhamdulillah malam mutunan kasance ne wato da daya. To alhamdulillah yan uwa mun ji kowanne darasi daga bangaren su. Bangaren ma wanda yake korewa da dan uwa shi ma da yake tabbatarwa. Ni gaskiya kamar yadda na saurara yanzu na yi zaton yadda tattaunawar tasu za ta kasance ba irin wannan tsarin. Ai zato na yadda kowa ya cika da tumbatsa in ya faɗi magana zai nuna mana ita, ga ta sai ya ce ga gurin ga kuma inda take, haka na so a ce tattaunawar ta zama haka wannan wando da hakan ta tabbata. Ai abin da ka kawo nassin hadisin ne shi na asalin wancan littafin na ai a rubuce mu ba ku nuna ba kuma na ga cikin littattafai ina duba ina karanta ba nuna kai ba, in malam yana buƙatar shawahid ne to kamar da abuwa tunda malam ta bai ina wanda ke buƙata zai iya samu kun san abin da na so a ce da in mutum ya ka ai ba wani debate bane ba, hujja ce sai ka ce a littafi kaza da na faɗa alhawi lil fatawi misali a mujalladi na kaza a shafi na kaza gashi sai ka ɗauko ka nuna mana hakan kana na nuna misali a takarda ce ai takarda ko kowa zai iya yi misali da shi na so ina ba zan baka dama abinda na so a ce ni daga bangare na tunanin abin ya zama to haka sai daga kawai kowannen su ardin abin yake yi yana faɗar sunaye da bai kamar ka ce wato ainihin da haddace abubuwan su to alhamdulillah Allah ne saka muku da alheri kowa ya 325 littafin ne babu kawai masu saurare na so a ce kun zo da shi masu saurare suka duba za su shi ne zai ba mu a takaicewa ne cikin wannan amma babu komai ai mintunan ku ya kare wannan ko mintunan mu ne to da ni na so a ce tattaunawa da haka ta zama wato da ta fada ta fi ba da true picture na abin da kowa ya faɗa. To amma kan kallon a ba na so a yi magana a yi abin da na so a yi kenan da na so a ce kowa in ya faɗa abin da na ce kaza a littafin musannaf da ka kawo sai a ce to gashi kuma ya ce kaza misali a dalailin nubuwa da na faɗa mujalladi na kaza kuma gashi a jiluni a littafin zakashful hafa da na faɗa kuma gashi na so a ce haka kuka yi da malai ya ce a cikin hawi lil fatawi sai ya ce mana haka yake kaza ne sai ka kuma ga gurin saboda abubuwa duniya ce take kallon kuma kuna so ku fitar da mutane ne daga cikin wani hairani wanda ake cikinsa wanda ba ku kaɗai ne ƙarshen wannan magana ba a wannan don magana ce ta ilimi wanda malamai da yawa kowanne bangare sun yi maganganu a kansa illa iyaka dai kowa ya harkar hujjarsa da kuma dalilansa amma wannan bayanai ne kowa ma zai iya zuwa ya faɗe su amma da hujja da aka ce in a kawo
kowa ya zo kuma ya ce ga gurin ba ka rubuta ba, rubutu kowa zai iya zuwa ya ɗauka ya rubuta. Kuma harka ta zamani ina mutum ma zai sace la'alla ya saco abin da ba daidai ba ne, amma inda nushar ka zo mana da ita ka ce abu kaza kaza ce kuma ga inda na faɗi ta ga abu, wannan ina ganin da ya fi fito da abin kiliyari yadda yake. Amma ba hakan gaskiya kun yi kokari kuma kowa ya yi abin da ya kamata. Akwai dan uwana sai Imam Ali, shi ma na san lalle na da waɗansu mutaba'at da kuma abubuwan da ya kamata ya ƙara haskawa a cikin wannan. Allah ya saka kai mai dabta kuma kamar da kai bayani haka ne, amma ni abin da nake so dan yi magana fagen aka ce na ɗalibai ne da ilimi, to idan ka ba kai istishhadi ya kamata a ce duk wanda zai shigo wurin na matsayin shi ɗalibi shigo da takardar rubutu. Wanda ake bukata idan ka kawo littafi to ka ba da mu'allifi na wannan littafi, kuma ka ba da mujalladi na wannan littafin, ka ba da safha, idan akwai ƙaba'a ka faɗa. Wannan duk duniya ta yi da wannan aiwanci. Kamar mu da muke karatu na nizamiya na jami'o'i, duk abin da ake nema ka rika rifari, duk abin da ka kawo ya zama cewa kana documenting cewa to the source, ka ce ga source da ka samu, shi ya rage ga wanda ya ji din ya duba zai gani. Saboda yanzu yadda ilimi yanzu wai na abubuwan da suke kawo misali aka ce kowanne sai an kawo littafi kuma an ce ga wurin ga wurin ga wurin, ita tattaunawa da ta yi gajarta abin zai bada wahala. To shi yasa irin wannan tattaunawa tana buƙatar ɗaliban ilimi. Idan akwai ɗaliban ilimi da masu za su ɗauka sun san wannan abu, kuma amana ilmiya, duk wanda ya san amana ilmiya ka ɗauki wani abin da ba malami ya faɗa ba ka nasarta masa shi, ka ce ya faɗa. Wannan ba ƙaramin abu bane mai girma a wurin Allah da wurin kuma al'umma, ballantana haka jingina wa Allah ko manzansa. Saka yana daga cikin alama ilmiya, duk abin da za ka kawo ka tabbata cewa kana da hujja akan waɗannan ababe da kawo. Kuma wannan tattaunawa alhamdulillah gaskiya ni ban taɓa tsammanin ni ma za a tattauna haka. Yanda abin ya tafi insha Allah na ji daɗi yadda aka tattauna, kuma Allah ya so ya yarda muna sa ran nan gaba za a tattauna irin wannan a samu dama tun da yanzu ne farko. Dole za a samu wasu ƴan, shi yasa ya koda a jami'o'i akan yi proposal defense. Shi proposal defense dama baka shirya baka kare zuwa za a tattake ka. Kaga lokacin da za ka yi internal shirin da za ka yi ai ya sha bamban da proposal defense. Haka zo external kuma dama already ka riga ka gobe. Yanzu muna ɗauka kamar wannan an ɗan fara ne, insha Allah nan gaban an zo yadda za a inganta abin da yadda za a gudanar da abin wani Allah zai fi haka tun da Allah subhanahu wa ta'ala ya saka. Kaga yanzu kowa ya yi mana ardin abin da yake tare da shi, sannan kuma ya faɗi maraji. Wataƙila zama na gaba da zamu sakan zama da za a yi, za mu nemi ingancin abubuwan da kowa ya yi ardinsa. Haka yi da marari kowa ya yi ardinsa zai ce to ni da na ce abu kaza ingantacce ne ko bai inganta ba, ga malaman da suka ra'afa shi, kamar yadda dan uwa malam Usman ya bayani cewa malami kaza ya ce to amma zamani ne ake ciki na wato waɗanda ba su da ilimin sun fi masu ilimin yawa. Kamar mu da ba mu da ilimin za mu so in an faɗa a nuna mana a ce ga wajen, ai masala ce ake yanzu ka faɗa kowa zai iya kirkira ma a bai faɗa, kowa zai iya faɗa kuma ya ce gashi a guri kaza a guri kaza. Amma an ka zo min da nusha ta littafi na san ba daga gidan ku ka zo da shi ba, ko baka isa ka je ka kirkire ta a fito maka da ita a yanzu kafin a zo wannan lokacin ba. Amma malami kaza mashahuri ya ce abu kaza ba daidai bane, wannan abun bai inganta ba ko wannan abun ya inganta. Wato sai a ji malamai shin sun yi hukunci akan wannan matsalar, menene hukuncin malamai akan su, kuma ga dalilan kowa ga inda kowa ya ciro abin. Ina ganin ake wannan gaskiya za ku fara haskawa mutane wannan tattaunawar taku, kuma za a ƙara fito da wasu abubuwa na ilimi. Kuma kamar da muke muku yan uwa masu kallo, ba wani tashin hankali bane, wannan matsala ce ta ilimi wanda kuma dama ta gaji haka. Mu a Kano an sha yin haka. Allah ya ji kan Sheikh Dr. Yusuf Ali lokacin da yake cewa anewa Allah wasiƙa, kaga ya faɗi wannan magana, aka tari malamai yu aka ce har gaban sarkin Kano kaza yace shi ma ba shi ya faɗa kaza ne, Allah ya ji kansa kaza ne, ga inda ya gani ga inda ya gani. So haka an saba irin wannan. To amma dai yanayin musamman su wayannan manyan sha'irai namu wanda a dukkaninsu kowa ya musu shaida da cewa suna son manzon Allah, kuma sun zo ne domin kariya ga janabi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So da wannan farawa ake gaskiya, kuma mun ji dalilan kowa da ardin kowa. Insha Allah za mu yi kokarin mu nazzama abin yadda kowa zai zo da hujja da dalilai wanda suke gamsassu
daga inda yake madogararsa. In ya so wataƙila za mu ƙara fada da abun mu samu masana a ɓangaren hadisi sosai kuma su yi hukunci akan yadda malamai suka yi hukunci akan wannan ƙariya, domin wannan ƙariya ce da take wato tana da faɗi da gaskiya kuma malamai da yawa na musulunci sun tattauna a kanta. To zai yi kyau mu ɗan ƙara fada da ba magana ce ta rigima ba. Kai jahili iri na da baka da karatu bai kamata ka tsoma musu baki a ciki ba, ka kyale wayannan manyan su yi maganar su mu karu mu amfana da abin da kowa zai faɗa a cikin su. Muna fata Allah ya saka muku da alheri, malam Usman Allah ya saka da alheri, kuma ku gaisa dan masu sauraro su gane cewa hidima kuka yi wa annabi. Ku gaisa dan masu sauraro su gane hidima suka yi wa annabi. A'a ku gaisa ku gaisa da Allah Allah masu sauraro su sani wannan gabar da aka yi gaba ce mai girman gaske wacce kafirci ne a tsakanin yadda da kuma imani. Da aka mu bari bayan za a gaisa wa har sai wannan matsalar an fahimce ta yadda ya kamata, saboda akwai abubuwa da na gani kafin na ɗora wani Allah ba ai na zo ne kawai da in karanta iya wannan bayanan fita da na shigo kuma na yi sallama. Kana ji malam? Idan mutanen da haka mas'alar nan babbar mas'ala ce da ta shafi imani da rashin kallon ku a cikin wannan. Da haka insha Allah idan an ci gaba da zuwa karshen ta to za a kai lokacin da za a rubuta juna. Ba in an fahimta ba gaisawa za ku saboda masu sauraron. Ai mun uzuri ai mun afuwa. In aka ji za a fahimci lokacin da za a fahimci yadda abin yake. Wato wala ali ka ba ta wani karfi suna da mabiya. Wannan in an je ƙarshen mas'alar da bayanan da suke kunshe da ita ko wani abu a tsakanin su babban lamarin kowa yayi magana a yanzu tunda an gajero da bayanai to magana gaisuwa kowa a cikin su hidima yake so manzo Allah. In aka ce hidima ce ga annabi sallallahu alaihi wasallam wallahi na rantsa da Allah abinda nake faɗa shi ya dace da koyewa Allah da ta manzon Allah. Idan malam kana cewa abin da yake faɗa shi ya dace ma na rubuta abin da muke kawo. Wallahi tallahi neman wani abu da ya ba rantsuwa ne ba rantsuwa kai kake kafirta mu ba da Qur'ani malam Qur'ani gashi abu akan Allah shi ya bada munafa wallahi tallahi hikima zama mu anan gurin wallahi tallahi ina zo ai hikima ta shirye al'umma idan an je gabar da za a rubuta juna za a je amma wannan gabar matsala ce ta tauhidi da shirka abinda muke to malam ka kawo inda aka saba tauhidin mana muna so ka kawo mun kawo maka a ina mun kawo ina ka kawo nuna inda ka kawo muna so ka wannan abin da kuka yi yana nuna mana ba inda ka kawo inda aka saba hadisin ma nuna yake akwai kalma ta la ilaha illallah da ka kai kake so ina so duk masu kyamara su dan katse ba daidai bane ba ba inda muka saka wa shari'a kana ce mana hadisi ne da yake tsakanin shirka kowa ya sai ka nuna mana hadisi ya shirka a nuna mana abinda muke so da ku ba kun yi magana ina zuwa ba da Allah ya kira gado tambaya da ai ya tambaya ya ce nuna mar inda ya zama shirka nuna mana inda ubangiji subhanahu wataala a cikin suratul zukhruf aya ta 14 ya ce waja'alu lahu min ibadihi juz'an innal insana lakafurun mubin Allah ya ce duk wanda suke wa annabi suke cewa Allah yana da juz'i to hakika kafirci ne mabayini wannan ma ya katse wannan shine ayar Allah Malam Usman abin da Allah ko ta dama mun san abin da yake kafirta idan ba ku ci gaba da Allah ne kafirta ga tafsiri ai ga tafsiri ai baka bude ba gashi yanzu za mu karanta ko ya bugu shugabancin mu zaka sha abu shugabancin mu zaka ba da ma karanta mun ba mu dama mu dauka an kai wanda ya katse ne mana abin da yake na wanda da naji ko mai dai wallahi ba kyauta mana kuma mu fi harka ta mutuntaka da dattawa ba ku nuna ta a nan gurin ba kuma kun nuna mana cewa ku yara ne ba gaskiya kuke nema ba ya muka girmama ku mu mutunta ku mu zo mu saurare ku mu ba ku ka'ida da rules ku yi wannan abin mu tsaya mu saurare ku ba mu hukunci akan kowa ba sannan kuma da wannan Allah ya saka ina zuwa ba na wannan shine rashin girmama mun da kuka wannan shine rashin martaba mu da kuka ina menene ai shiru don Allah kowa ya shiru yo Allah jama'a ku masu hankali me illa dan zarar an ce ku gaisa da wani shin kana yin abin da dan kanka ne akwai wanda na faɗa kafin ne akan ka ba zai iya mutuwa
me in ya ga dan uwanka musulmi kuna yaban manzon Allah kun zo kun tauke kun gaisa da shi sai me ina cewa wannan abun mun yi muku shi a Saudiya duk nan ba wanda yake nan a cikin su kun zauna da ku a Saudiya kun rungu juna kun gaisa da junanku wannan baka kafe ba wannan abu duniya ce take